danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi danna mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe. Bayan ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin bidiyo. A yau darasin namu da zamu yi insha Allah darasi ne akan yanda za ku sa wayar ku ta Android ta ɗauka muku bidiyon mutum ba tare da ya sani ba, ba tare da ya san kun ɗauka ba. Wato za ku iya ɗaukan bidiyo, ku ɗauki mutum a bidiyo ko kuma ku ɗauke shi a bidiyo shi bai san kun ɗauke shi ba. So wannan wata hanya ce wanda za ta taimaka muku musamman wajen ɗaukan wani bidiyo na sirri wanda kuke so ku ɗauki bidiyon wani ko kuma ku yi record na wani abin da ake yi wanda ba a so a ga ka ɗauko waya kana ɗauka, kai kuma za ka iya ɗauka da wannan. So wannan abin zai taimaka, sai dai kuma ta wata hanyar wannan abin gaskiya yana da, amma a yi da amfani da shi ta hanyar da ya dace, domin kuwa musamman wannan application ne zai taimaka maka ka ɗauki bidiyo cikin sirri ba tare da a sani ba. Kawai za ka sa wayarka ne ka ci gaba da amfani da kake da ita, amma kuma mutum za ta dinga recording ɗin abin da yake yi. So kun ga anan za ka iya karɓan wayar mutum ko ba haka ba, ka karɓi wayar mutum, za ka saita mar application ko kuma ko da wani zai ɗauki wayarka ka ba shi wayar taka, amma kuma ka saita duk abin da zai je ya yi to za ta ɗauki bidiyonsa. So wannan kenan. Saboda haka yanzu bari mu je da farko application ɗin da za mu je Play Store ne mu ɗauko application mai suna wayar. Wannan shine wayar, gashi nan za ku gan shi, wannan shine wayar, gashi nan wannan kenan za ku ɗauko shi. Za mu ajiye muku da link ɗinsa a wannan comment na farko, sai ku je ku ɗauko shi ku saukar da shi wannan application kenan. Za mu ajiye muku link ɗinsa. So bayan kun ɗauko shi sai ku yi install ɗinsa. Bayan kun install ɗinsa sai ku buɗe shi kamar haka. To yanzu za mu buɗe application ne. Bayan mun buɗe zai kawo mana cikin nan wani ɗan bayanai ne game da shi, gashi nan in kun lura ga bayanansa nan. To sai mu danna go it ɗin nan, sai mu danna kamar haka. To bayan mun danna zai kawo mana nan, sai mu danna accept, sai mu accept na dokokinsa kenan. Shi wani application zai kawo mana nan wurin, sai mu danna allow ɗin nan, zai sake kawo, sai mu sake danna allow, gashi nan haka nan shi ma sai mu danna allow. To yanzu ga shi nan yanda cikin application yake, da zarar mun danna start ɗin to zai fara recording na dukkanin fuskar mu, amma sai mun zaɓa. Saboda kafin ka fara recording sai ka danna wannan abin na tsakiya domin ka zaɓi yanda kake so ka saita shi. Yawwa, to yanzu ga shi nan mun shigo nan, ga camera nan, sai mu shiga. Idan kun lura ga back nan, ga front. Back shine kyamarar baya kake so ta ɗauka ma, ko kuma front kake so ta ɗauka kyamarar gaba kenan. So duk wanda kake so sai ka yi amfani da shi. Idan kyamara ta baya kake so ka ɗauka to za ka zaɓi back ne, idan ta gaba ne sai ka danna front kenan. Kun ga idan ta baya da wani waje da kake so ka ɗauki bidiyo a wajen kuma ba a so a ɗauki bidiyo a gun ko wani abin makamancin haka, to za ka danna back ne sai ka danna. Idan kuma wani ka ba wayar taka yake amfani da ita, amfani da ita kuma kake so ka ga ya ɗauka, kuma za ka iya amfani da ita wajen misali ka ajiye wayar taka ba ka so kowa ya ɗauka ma, sai wani ya zo ɗauka ke ta amfani da ita. To kun ga idan ka zaɓi front za ta dinga ɗaukan fuskarsa, ta dinga ɗaukan bidiyo ta gaba, ta kyamarar gaba kenan. Kun ga da zarar ka zo ka duba sai ka ga abin da ya yi. To saboda haka yanzu bari mu zaɓi ta front mu gwada da ta gaba kenan. So sai mu shiga front ɗin nan, bayan mun danna sai mu danna OK. Gashi nan, to nan video resolution ne da preview mode. To nan video quality bidiyon dai da dai wani abin, to sai ka zaɓi dai wanda kake so. So kawai da anan mai muhimmanci shine wancan front ɗin. Bayan wannan gun camera da aka zaɓi front da back, to mun zaɓi front, sai ka danna start haka. Bayan ka danna start to yanzu shikenan, in kullu ta ɗan yi wani ƙara, to ga nan recording is on, tana recording kenan, tana recording bidiyo. So ko da ka fito ka ci gaba da abin da kake yi, babu ruwanta, ita sai ɗauka take. Kana ta abin da kake yi, ka sa take ne, ka yi mai dukkan abin da kake duk ta riga ta ɗauka. To idan ka tashi dubawa sai ka koma cikin application abin da kake so ta ɗauka. Bayan ka shiga sai ka danna nan wurin, ga nan wani nan alamar, sai ka danna. So ka danna ga abin da take ma nan, tana recording ɗinsa, amma sai za ka iya tsayar da recording ɗin, misali ka tsayar da shi haka. So gashi nan, sorry application ya ɗan fito, amma bari mun koma cikinsa, amma ya riga da ya mana saving dai tunda mun yi save. Yanzu ga abin da muka yi nan kenan, sai mu danna ga bidiyon nan. Idan mun buɗe to gashi nan, so nan gurbin ina gun duhu ne yasa ko ga bai ɗauka ba, amma da a ce a gun ɗinki da haske bari in goge shi, to zai ɗauki abin da nake yi. Kawai in kai start recording haka za ta dinga recording, gashi nan tana yi haka. Idan back ka zaɓa, idan front ka zaɓa, ko me dai ka zaɓa to za ta dinga ma recording, babu ruwanta. To sai kai misali stop ɗinsa,
so application yana dan fitowa ne a wannan wayar, so amma ku za ku yi amfani da shi normal ba tare da ba kuma matsala ba. Ni ma ina amfani da shi normal, yanzu ne dai kawai yamin haka. So amma tunda dai kun gane dai yanda yake shi kenan, idan za ku duba kun shigo sai ku shiga nan. In kun shiga nan ga abin da na yi recording nan, sai ku buɗe shi a nan za ku gani, kuma ku yi sharing ɗinsa domin za ku yi tura wani ko wani abin duk dai gashin da abin da kuke so. In ma ku goge shi ne sai ku goge. So wannan shine ƙarshen wannan darasin yanda za ka sa wayarka ta Android ta ɗauka maka da yi ma recording bidiyon wani ko fuskar wani ko ma dai mene dai kun fahimta dai. To da fatan kun ji daɗin wannan darasi na yanda za ku sa wayarku ta Android ta ɗauki dukkanin bidiyon da kuke so ba tare da an san kuna ɗauka ba. Ƙarshen wannan darasin kenan daga nan Hikima TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta ku yi liking sannan ku yi sharing domin wasu su amfana. Kuma ku na mana like akan bidiyo idan har bidiyon ya burge ku. Mun gode da ba mu haɗin kai da kuke yi. Mun gode.